Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce taku a koda yaushe Maryama. Muna nan ne a cikin labarinmu mai suna Surukata. Kashi na 13 a nan muka tsaya. So yanzu za mu ci gaba akan kashi na 14. A satin da ya gabata ko in ce 'yan kwanakin da suka gabata mun tsaya ne a inda mahaifiyar Hisham take sanar da su cewa ba za su rinka cin abin da ransu ke so ba sai bayan sati ko wata. Hakan ya sa Hisham har ya canza shawara, ya canza dabara. A nan da muka tsaya yanzu kam za mu ci gaba. Da yake tagar uwar ɗaki na a bayan gida take cikin wani siririn lungu wanda mutane ba su fiye bi ba sosai, don haka kullum da daddare Hisham yakan fita ya bakin titi ya siyo mana gasasshen nama ko tsire. Idan ya ga yana da hali ma sosai har kaza yake siyowa, sai dai kullum ya siyo sai ya zo ya zura ta tagar nan ledar naman ta faɗo cikin ɗaki na. Bana mantawa ranar da ya fara siyowa kofar tagar a kulle take, don haka ina falo ina shara na ji ana kwankwasa min tagar ɗaki na. A hankali na tsaya da sharar na saurara sosai dan na tabbatar kwankwasawar ake, dan har lokacin gabana ya fara faduwa, dan dai tagar tana da ɗan tsawo, ƙananan yara ba za su iya wasa a jikinta ba. To waye wannan nake faɗa a cikin zuciyata. A hankali na ajiye tsintsiyar da take hannuna na tafi uwar ɗaki na sadab kamar mai shirin kama ɓarawo. Jin tafiya ta yasa ya dinga min magana a hankali. Diya, buɗe min tagar. Ni ne Hisham. Nan na gane muryarsa, na nufi tagar na buɗe. Bakar leda ya miƙo min. Karɓi, ya faɗa min. Na sa hannu na karɓa. Zau ledar zafi sosai. Tausayin Hisham ya kama ni don na gane wani abu ya siyo gudun masifar mahaifiyarsa, ya sa ya miko ta taga. Ina cikin sharar na shigo na yi masa sannu da zuwa. Bayan ya kintsa ya gama komai zai kwanta, don sai da ma ya kulle kofar falon mu, sannan ya ce na ɗauko ledar da ya zuro min ta taga na juye abin da ya siyo a cikin plate. Kaza ce gasasshiya an yayyanka ta yadda za mu ji daɗin cinta. Haka muka ci kazar mu cikin annushuwa da farin ciki. Muka kwanta. Hisham bai gaya min dalilin zurowar leda ta taga ba. Ni ma kam ban tambaye shi ba, don ko bai faɗa min ba. Na san dalilinsa. Tun daga ranar ya samu dabarar zuro komai ya siyo, inda ya san in ya shigo da shi zai zama mana matsala. Don haka ne ya ce min daga dare zuwa yamma na dinga barin tagar ɗaki na a buɗe, ba sai yana kwankwasowa ba. Duk abin da ya siyo da daddare kuwa yakan kudundune takardar haɗe da ledar ya ɓoye. Da safe idan zai shiga wanka sai ya cilla su cikin masai. Bisa umarnin baba kuwa duk sanda wata ya je karshe, in an yi musu albashi lokacin yake siyo kaji 4 ko 5 ya kawo. Idan ya kawo, baba ba ta yarda na yi abin da raina ke so da su. Misali, sanda ya fara kawowa sai na ware guda 2 na ce bari na yi farfesu da shi, na raba kowa ya sha. In ya so 3 sai na soya shi ma na raba kowa ya ci. Har na ɗora 2 kan wuta na fara sulalawa. Na dawo ɗan tsakar gidana na zauna akan kujera 'yar tsugune. Na sa ɗan ƙaramin turmi na a gaba, ina da kayan yajin da zan yi roman da shi. Ashe baba ta zo shiga kicin ta ga na raba naman kashi 2, kashi 1 na ɗora a wuta mai yawan, kuma na wanke na yanka albasa a kai. Na rufe niyyata idan na gama da kan kayan ƙamshin na koma kicin na sulala. Da yake na yamma ta yi, in ya so zuwa gobe na soya shi ko na farfesun niyyata idan na yi da safe a yi breakfast da shi. Ina cikin dakan nan ne na ɗan leƙa ɗan tsakar gidan nawa. Ta ɗan leƙo cikin ɗan tsakar gidan nawa. Baba, ke Surayya, wannan naman da kika ɗora akan wuta me za ki yi da shi haka? Kuma na ga wani a ƙasa kin ware shi. Ta tambaye ni. Baba, romo zan yi da shi, a yi karin kumallo da shi da safe. Shi ko ɗayan a soya. Girgiza kai ta ce lallai ma kam
kin isa, to bari na gaya miki, baki isa ki yanke hukuncin da kanki ba tare da kin tambaye ni ba. Ki tashi maza ki je ki haɗe naman guri ɗaya ki soya shi, salon ki sa ɗana ɓarnar kuɗi. In roman ne duk sanda Zaliha ta yi ta baki duk sanda Zaliha ta yi ta baki kya sha, tunda su sun ci sun tada kai, suna da halin da ko meye ma za su yi, kin ji ko? To baba na ce mata. Haka na tashi zuciyata na ƙuna, na je na sauke na yi abin da ta umarce ni. Washe gari da daddare Hisham ya jefo min leda kamar yadda ya saba, sai dai ranar sai ya ce na juye a kwano ba a cikin faranti ba. Abin mamaki farfesun kaza ne a cikin ledar, tururi yake ta yi, ga kamshin kayan yaji na ta tashi. Ya ce min na je Sazu restaurant ne na yi miki take away saboda ina jin daɗin yadda kike jin maganar mahaifiyata. Haƙurinki, ɗabi'unki a gare ta yana burge ni diya. Don haka bari na gana faranta miki, na yi miki duk abin da na san zai kwantar miki da hankali. Don kullum sai na ɗaga hannuna sama na yi wa Allah godiya da ya bani ki, wanda a wannan zamanin na san da wuya a samu mace mai juriya kamar ki. Don haka har abada ba zan daina cewa Allah ya yi miki albarka ba. Jin bayanin sa yasa na gane jiya ya ji yadda muka yi da mahaifiyarsa da ta ce ba zan yi farfesu ba. Da yake yana falo yana kallo, na ɗauka bai ji komai ba don bai nuna min ya ji ba. Ni ma kam ban faɗa masa komai ba. A gidanmu kuwa ko sun fuskanci halin da nake ciki, oho, ni ma ban sani ba. Ko kuma ganin mijina ba mai hali bane sosai bane, ya sa mahaifina ya hau hidimta mun koyaushe da abin da yake tafe daga gidanmu: man shafawa, sabulun wanka da na wanki, ɗan ƙaramin buhun omo. Haka babana yake bayarwa a kamu. Wani lokacin kuma busasshen kifi ko ɗanyen nama ko kaji zai kawo min kaya guda. Duk sanda aka kawo kayan nan baba ta ta masifa kenan, tana faɗin wani sabon salo muka canza ni da Hisham ne ke kaiwa gidanmu ake kawo min don karta ce yana yi min bushasha. Ya gaya mata shi wallahi bai taɓa kai komai gidanmu an kawo min ba, amma sam ta ƙi yarda. Komai aka kawo daga gida ta hau maganganu tana faɗin birgar banza, kayan ɗan nawa kuma ba kunya ba tsoron Allah. Haka take ishishshirewa kan kayan, sai dai yadda ta yi da su. Babana har kuɗi yake saka min, duk bayan wata yake kawo min ya ce na dinga kashewa kar na dinga takura mijina. Don haka wani lokaci ma in wata ya nisa na fuskanci Hisham ba shi da kuɗi sosai, sai na ɗauko wanda nake da shi na bashi, don ba abin da na nema na rasa a gunsa. Tun daga ci da sha da kuma nama kullum yana siyo min. Cikin dare gudun ɓacin ran mahaifiyarsa abin tausayi. Yawancin lokutan idan Hisham ya sallah yana addu'a, sai na je na cewa ya ubangijin sammai da ƙasai, ubangijin rana da wata, ubangijin mutum da aljan, ubangijin ruwa da iska, ubangijin haske da duhu, ubangijin kowace halitta ta duniya, wadda na sani da wadda ma ban sani ba. Ina roƙonka afuwa, ka yafe min in har ya zama da alhakin tsakanina da mahaifiyata na abubuwan da nake siyo wa matata ba bisa yardarta ba. Ya ubangiji, in nayi ne bisa fita haƙƙin matata domin rike ta bisa yadda addininmu na gaskiya ya shara'anta. I'm sorry, mun dan samu wani matsala ne, shi yasa kuka dan ci ne shiru, amma a nan ne za mu tsaya, sai mun haɗa a shiri na gaba. Shiri na 15 kenan za mu tashi. Na gode, amma ina mai roƙonku da Allah ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana liking a kan shirin namu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.